To fa, Jaruma Rahama Sadau in Nollywood, ma'ana fina-finan Indiya. Mai sauraro, muna roƙonka ka gyara zama sosai domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin mu kai ga shirin, muna roƙonka don Allah don Annabi ka danna mana alamar subscribe sannan kai mana liking din wannan bidiyo domin mun sha wahala sosai wajen yin sa. Mun gode. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai wannan ita ce Jaruma Rahama Sadau, 'yar asalin jihar Kaduna, wacce take fitowa a fina-finai da suka shafi Kannywood, sannan kuma an sha ganin fuskar jarumar a fina-finai da suka shafi Nollywood, wato fina-finan kudancin Najeriya. Mai sauraro, idan ba ku manta ba, shekara 1 zuwa 2 da suka wuce, jarumar ta yi wata wallafa da yake nuna cewa ta fara haska wani shirinta da za ta yi shi a ƙasar India, wato fina-finai da ake haskawa a Bollywood da kamfanin su yake ƙasar India. To, tabbas wannan jaruma ta zama ta shahara, musamman inda wannan fim ɗin nata ya fito. Domin kaf Kannywood ba a samu jarumar da ta yi suna kamar ta ba, inda har wannan fina-finan da take shirin yi a India ya fito. Za mu iya haɗa ta da jarumi ɗaya, wato Ali Nuhu Muhammad, wanda shi ma ya taɓa fitowa a wani fim na ƙasar India. Amma tabbas wannan jarumar ta sha fitowa a fina-finai na kudancin Najeriya, wato Bollywood, wato Nollywood. To wannan jaruma da kuke gani dai jaruma ce mai ilimi, sannan kuma jaruma ce wacce ta shahara, ta yi suna sosai a duniya, sannan kuma tana da wayewa. Domin kuwa Jaruma Rahama Sadau tana da ilimi matakin masters, wato ta gama sakandire, ta gama jami'a matakin digiri, sannan ta zo ta ƙara masters. A wata zantawa da aka yi da ita shekara 2 da suka wuce da gidan wata jarida, jarumar ta bayyana cewa tana jin yaruka 4, wato tana jin Hausa, tana jin Turanci, tana jin Larabci, tana jin Indiyanci. Masu sauraro, kafin mu kai ga mun yi nisa ga shirin, bara mu ba ku wannan bidiyon domin muna ganin zai kajiyar da ku. Mun gode sosai wajen sauraron mu.